Mubarak. Assalamu alaikum yan garin nan ku zo wani bako ne ya sauka. Ni ne ɗan damu magori. Sauka da magunguna ne abun al'ajabi ba iyaka. Ku zo ku yi kallo kar ku damu, kai kallon more idan ka. Sai ku yi mun ciniki na gaske tun da na sai tuna zo da kaka. Na san dai dawa gyaɗar ku da wake kun kawo su. Magori muna lalera maraba tilas ne miya ma maraba. Ba shakka a cikin garin nan akwai matsaloli ba na yau ba. To matsala karshen ki ta zo kin yi gamo da ubanki babba. In dai fannin magani ne ko sauro ba zai haye ba. Cikin kananun magani na wannan shine sanda auta, dan shi in ka sa gona awa biyu dawa za ta nuna. Wannan in ka bada a kasko sai ka dinke buhu da waina. Lalle mun gode magori irin ku muke nema a yanzu. Kai na taɓa tonar rijiya ni kaɗai da tago ta gaba 30. Kwana na 70 a kogo da fatar mai sanai sai da alallaka ta yi kwai a aljihu na kafin na lura. Ran da ta zo yin kyankyasa ne na ce mata ni yau za na sauka. To malam magori ga sarki can na kiranka. Na san zai yaba kokarinka idan ka ci sa'a har da kyauta. Wannan bako ne na samu mai alkhairi ba iyaka. Aini mako ina da matsala to shi kenan tun daga ka. Jiya ma harshen wani ne ya gurde, na je na gyara shi ɗazu. To shi ne na shigo garin nan in taimaki al'ummar ka baba. Wannan irin aiki kake yi akwai matsala ta ba ta yau ba. Zuwan ka garin nan arziki ne ni ne mai riba fa babba. To ni fannin kama kura kwararre ne ni tun a dauri. Shiga rami bai bani tsoro ko ya fi kilomita 30. Akwai wata bauna ma da na kashe to har yanzu ƙahonta na nan. To ni dai malam magori ina da azurfa ta gado rashin ta guri na ja'iba ce. To amma ta faɗa riziya dan Allah a ciro ta yanzu. To ai da kun mun bayani tun jiya da na zo a shirye. Rigar sakin ce na manto tana kan rumfata a shanye. In kuma nan zan samu saki na fatar giwa tun na yaƙi. Shiga rami yau babu birki zoben sarki za ya samu. Alhamdulillah inda wannan ne karka damu akwai su sinanan tun na dauri. Wambai ce ɗaki na tarihi duka aka kawo su yanzu. A kawo nan abu zai ya duba sai wanda yake so za ya ɗauka. Subhanallah. Kace me? Alhamdulillah. Alhamdulillah.